Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 8 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22. Azima Bashir Aminu. Mai sauraro barka da warhaka ga karin labaran. A Najeriya, shugaban kasar Bola Tinubu ya sanya haramcin tafiye-tafiye na watanni 3 kan ministocinsa don tattala kuɗaɗe. Yau Juma'a ake kammala yakin neman zaɓe a Senegal gabanin buɗe rumfunan zaɓe a Lahadi mai zuwa. Tattaunawa na ci gaba da ƙarfi a ƙoƙarin samar da yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen yakin Isra'ila a Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan Najeriya sun jinjina wa shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da matakin da ya dauka na haramta wa ministoci da shugabannin ma'aikatu da sauran manyan jami'an gwamnati yin tafiye-tafiye zuwa ƙetare har na watanni 3 masu zuwa. Wannan dai yana daga cikin jerin matakan da shugaban ke dauka domin hana almubazzaranci da dukiyar al'umma. Daga Abuja ga rahoton Kabiru Yusuf. Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ya ɗauki wannan mataki ne domin a rage kashe kuɗaɗen gwamnati, a cewar mai taimaka masa fannin yaɗa labarai Abdulaziz. Umarni ne da aka bayar da shi a kokarin sannan an rage irin kuɗaɗen da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati. Wannan ya sa shugaban ƙasa ya bada wannan umarni domin a tattala dan abin da gwamnati take da shi, musamman a wannan lokaci da ake ta kokarin ganin an fito daga kankin tattalin arziki. Tuni wasu 'yan kasar irin su Honorable Bashir Dan Musa suka jinjina wa shugaban dangane da wannan lamari. Ni a wuri na yayi daidai domin za a rage barnar da ake da dukiyar al'umma. Kuma ni ina ba da shawarar ba wata 3 ba, kai wannan abin ya kai shekara guda, me za ka je waje kai? Duk irin fasahar da ake so da wani ilmi da ake so ana iya samun shi anan cikin gida. Haka shi ma Musbawa Abba goyon bayan sa ya nuna, inda ya kara da cewa idan suka tashi tafiya ba su kuɗi suke tafiya ba, tafiya suke da su da iyalansu har da 'yan rakiya. Wani ma ministan sai kirkiri tafiya haka kawai saboda ba da kuɗin aljihunsa ba ne, kuɗin talakawa ne a cikin wannan halin rayuwa da ake ciki. Ka auna wannan kuɗaɗen daga wannan wata zuwa watanni 3 masu zuwa, za ga ba kuɗaɗe ba ne ƙanana. Saboda haka wannan kuɗin za a iya wa talakawa aiki da su maimakon wannan tafiye-tafiyen. In za a iya tunawa, tun a watan Janairun da ya gabata ne dai shugaba Tinubu ya rage yawan 'yan toga da ke bin sa da mata mataimakinsa a dukkanin tafiye-tafiyensa na cikin gida da waje. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, Rafaya, Hausa. To wata sanarwa da shirkutar tsaron Najeriya ta fitar ta ce dakarun kasar sun halaka 'yan ta'adda akalla 974 tare da kame wasu 621 a sumaman da suka kaddamar kan maboyarsu tsakanin ranakun 1 zuwa 28 ga watan Fabrairun da ya gabata. A cewar sanarwar shirkutar tsaron, cikin 'yan ta'addan 974 har da wasu gaggagaggan shugabanni 10 da suka addaba al'ummar arewa maso yammacin Najeriya ta hanyar garkuwa da mutane don fansa da kuma kashe-kashe baya ga barnata dukiyoyi. 'Yan bindiga a jihar Katsina ta arewacin Najeriya sun yi garkuwa da ilahirin fasinjan wata motar safa da suka tare akan hanyar mararrabar kankara zuwa ƙauyen Goji a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar. Hukumomin sojin Nijar a jiya Alhamis sun yi umarnin sake buɗe kan iyakokin ƙasar da makwabciyarta Najeriya, matakin da ke zuwa ƙasa da mako ɗaya bai da Najeriya ta yi umarnin hakan. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto. Tun a ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata ne aka rufe kan iyakar biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi wa hambararren shugaban ƙasar Bazum Muhammad. Fiye da mako guda kenan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe kan iyakar da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna, yayin da sojojin na Nijar suka ki cewa ufan kan matakin na Najeriya. Kazalika shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye daukacin takunkuman kariyar tattalin arziki da Najeriya ta lafta wa Nijar kan iyakar mai tazarar kilomita 1,600 ta ratsa jihohin arewacin Najeriya da suka hada da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina da Jigawa da Yobe da kuma Borno. A wani zama da ta gudanar a baya-bayan nan, kungiyar ECOWAS ta amince da shirin cirewa kasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini takunkuman da aka dora musu sakamakon juyin mulkin soji da aka samu a waɗannan kasashe. A jiya Alhamis 21 ga watan Maris ne wata sanarwa daga Majalisar Sojin Ƙasar ta umarci hukumar 'yan sanda da ke da nauyin sa ido a harkokin shige da fice a iyakokin Maradi, Doso, Zandar da Difa da su bi umarnin na sake buɗe kan iyakokin ƙasar da Najeriya.
Ma'aikatar tsaron cikin gida a Chad ta tabbatar da mutuwar akalla mutane 42 a wani rikici da ya barke tsakanin wasu kabilu biyu masu fada da juna da ke yankin gabashin kasar. Duk da cewa ma'aikatar bata bayyana sunayen ainihin kabilun da suka tsunduma a rikicin ba, amma wasu majiyoyi sun bayyana cewa kabilun yankin biyu da suka kunshi masu rinjaye a harkokin nema da kuma makiyaya sun shafe tsawon lokaci suna tafka rikici game da wasu filaye bai da kowane bangare ke ikirarin mallakarsa. A wannan Juma'a ake kammala yakin neman zaben shugaban Senegal, kasar da rikicin siyasa ya afku a cikinta a baya-bayan nan ya kuma gaza yin mummunan tasiri a kanta duk da jan hankalin duniya da lamarin yayi. Michael Kudusan ya hada mana rahoto. A ranar Lahadi 24 ga watan Maris ne za a gudanar da wannan babban zaɓe a ƙasar Senegal, kuma shugaba Macky Sall baya cikin 'yan takara da za su fafata, lamarin da ya sa ya kasance karin farko a tarihin ƙasar da za a gudanar da zaɓe ba tare da shugaba mai ci a cikin 'yan takara ba. Wannan zaben na zuwa ne bayan da aka yi ta gutsiri tsoman siyasa a wannan ƙasa da ke yankin yammacin nahiyar Afirka, wanda ya kai ga takawa fitaccen jagoran 'yan adawa Ahmadu Sanko birki a game da aniyarsa ta neman shugabancin ƙasar, aka kuma jefa shi kurkuku. Idanu sun koma kan Senegal bayan da rikici ya tashi biyo bayan ɗage zaben da aka tsara za a yi a ranar 25 ga watan Fabrairu, amma kotun fasalta tsarin mulkin ƙasar ta yanke hukuncin yin fatali da matakin ɗage zaben. Sai dai a cikin wannan dambarwa da hayagaga, 'yan takara sun ci gaba da yakin neman zaɓe lami lafiya ba tare da tashin hankali ba har zuwa wannan lokaci. Senegal na ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da ba a taɓa yin juyin mulki a cikinsu ba, kuma ba ta da tarihin mulkin kama karya. Mahukuntan Sudan ta kudu sun sanar da buɗe bincike kan musabbabin mutuwar ɗan jarida Christopher Allen da ya rasa ransa a shekarar 2017, wanda a baya hukumomin ƙasar suka ce an kashe shi ne bisa kuskure lokacin da yake naɗar rahoto kan rikicin ƙasar. Su dai ƙungiyoyin 'yan jarida da kuma Amurka da Birtaniya sun matsa ƙaimi wanda ya tilasta dawo da bincike kan kisan. Kotu a jamhuriyar Afirka ta tsakiya ta fara sauraron shari'a kan zargin bata sunan da ake yi kan jagoran babbar jam'iyyar adawar kasar Crepin Mboli Gomba, inda masu gabatar da kara ke neman yanki masa hukuncin daurin shekara guda tare da babbar tara. Tun farko Gomba, wanda lauya ne kuma jagoran jam'iyyar BRDC da ke da shaidar zaman Amurka, cikin watan Fabrairun da ya gabata ne ya yi wasu kalamai inda yake zargin sashen shari'ar kasar da kasancewa ɗan rashawa. RFI. Yau 22 ga watan Maris ita ce ranar ruwa ta duniya, bikin da ke zuwa cikin wani yanayi da ake fama da matsalar ɗumamar yanayi da ke haddasa ƙarar matsaloli wajen samar wa jama'a ruwan da suke bukata domin rayuwa. Wakilinmu na Maiduguri a jihar Borno, Bilyamin Yusuf, ya ji ta bakin wasu mutane a game da irin wahalhalun da suke fuskanta kafin samun ruwan da za su yi amfani da shi a wannan yanki da yi fama da rikice-rikice cikin shekarun da suka gabata. Wahalar ruwan da muke sha a cikin anguwan Allah ne kadai ya sani wallahi. Ban wata mu shida a cikin anguwan da muke wahalar. Mama, daga ina kika zo iban ruwa yanzu? Ainihin daga can na zo ni iban ruwa yana mana wahala. He mu kai ruwan da za mu sha ba mu da shi. Sai wani bawan Allah ne yake taimakon mu, yake siyan mai, yake sa mana muke iban ruwa. Sai kaga mata suna ta iba, suna gudu, suna ta kuka. Ƙananan ƙarfi ne da mu, 800 naira 1000. In ruwa yayi wahala 1500, haka muke siyan ruwa. Amma wannan bawan Allah yana taimakon mu, in mansa ya ƙare ya ƙara. Da haka muke iba mu samu mu sha, mu wanki, mu yi wanke-wanke. To muna tafa da cikakken rahoto a shirinmu na karfe 5 idan Allah ya kai mu. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na zaman tattaunawa a yau Juma'a da zai kai ga kada ƙuri'ar buƙatar tilastawa Isra'ila tsagaita wuta a yakin da ta kaddama kan al'ummar yankin Gaza na Falastinu, daidai lokacin da Masar ke karɓar bakoncin taron ministocin ƙasashen Larabawa 5 da kuma sakataren wajen Amurka Anthony Blinken a ƙoƙarin samar da mafitar da za ta kai ga tsagaita wutar dindindin a Gazan. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Masar ta fitar, ta ce akwai
akwai kyakkyawan fatan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a wannan karan. Ma'aikatar ilimi a Faransa ta ce akalla makarantu 30 ne suka samu sakonnin barazana mai razanarwa da ke dauke da hoton bidiyon kisa ta hanyar fille kai. A cewar ma'aikatar, dukkanin barazanar na dauke da sakonnin masu alaka da ta'addanci, kuma an yi amfani da fasahar ENT wajen aikiwa da sakon.